Annabi alayhi salatu wassalam ya ce kalmomin da Allah ya fi so guda hudu ne. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. In dai ba karatun alqur'ani kake ba, babu wasu kalmomi da zaka faɗa wanda Allah yake so fiye da kace subhanallah. In kace subhanallah, ka tsarkake Allah. Walhamdulillah, ka yabawa Allah. Allahu akbar, ka girmama Allah. La ilaha illallah.